To jama'a barkanku da yau. A labarinmu na yau za ku yi cewa an yanka ta tashi domin kuwa Aisha Usman Adamu ita ce ta fito tana karyata maganar da ake yadawa a cikin social media wanda ake cewa wai ita matar aure ce kuma ta shiga cikin shirin amarya TikTok ba da sanin iyayenta ba. Amarya da ita TikTok wanda ake kira da Aisha Usman Adamu ta ce ita yar Kano ce kuma ba ita ce ake magana a kanta ba, inda ta ce kawai ta waye safiya ne ta kanta akan wata mata tana faɗin don Allah a cire ta daga cikin shirin amarya TikTok, sa'annan kuma tana shaida ma al'umma cewa matar aure ce. Aisha Usman Adamu ta kara da cewa wadda ake nema sunanta Hafsat Ibrahim Tuge, wadda ta ce ita Hafsat din daman ta fara jin labarin cewa matar aure ce, kafin daga bisani ta dauki wani mataki kwatsam sai ta ga hotonta an daura shi akan wata mata ana yadawa a cikin kafafen sada zumunta kan cewa ita kanta Aisha Usman din Adamu wadda ta hau rol din amarya TikTok a cikin shirin amarya TikTok ita ce ake nema. Ta ce wannan rudanin da ya zo ya firgita ta, inda ta ce nan take sai ga mahaifiyarta ma an tura mata ta bayyana ma manema labarai cewa ita fa da sanin mahaifanta ta shiga cikin harkar fim, inda ta ce gida ɗaya masu kirsu, inda ta ce nan take mahaifiyarta ta samu wannan bidiyon ta tambaye ta menene ake nufi da wannan bidiyon, shine fa ta wa mahaifiyarta bayani akan cewa akwai wata jaruma ne a cikin shirin na wato amarya TikTok, shiri mai dogon zango wadda ake kira da Hafsat Ibrahim, wadda ita ce take da aure kuma ta shiga cikin shirin ba da masaniya mashiratan shirin ba, inda Aisha Usman Adamu wadda ke amsa sunan amarya TikTok a cikin shiri mai dogon zango mai suna amarya TikTok ta bayyana ma manema labarai cewa ita sam ba ita bace, inda ta ce ita ma ba ta da aure, sa'annan da sanin iyayenta take harkar fim. Daman dai idan za ku iya tunawa an yada ne a social media, to a kwanan nan ana tabbatar ma al'umma cewa amarya TikTok matar aure ce, inda kuma ake bayyana ma al'umma cewa lalle ba da sanin iyayenta ta shiga harkar fim ba. Sai gashi kwatsam wannan bayani ya fito ta bakin wato Aisha wadda ta bayyana ma mutane cewa lalle ita sunanta Aisha Usman Adamu ba fa sunanta Hafsat Ibrahim ba. Ta ce ita ana neman Hafsat Ibrahim ne, ita kuwa ba taba canza suna ba, Aisha Usman Adamu ne sunanta, kuma asalin ma a gidansu take kwana, kuma wanda ta ce lalle iyayenta sun san tana cikin harkar fim. Yanzu haka dai Aisha Usman Adamu dan jarida ya tambaye ta shin ko za ta ɗaukar tsara akan waɗanda suka yada waɗannan hotuna kan cewa ta saba mamman iyayenta kuma ta yi fim da igiyar aure. Aisha ta ce ba za ta zo wani hukunci ba, amma dai a da ta yi tunanin za ta zo wannan hukuncin, sai kawai ta ga cewa bai dace mata ɗauka ba, domin kuwa Allah ya riga ya wanke ta. Ta ce al'umma da dama ba su yarda da cewa ita ce ba, wasu ma waɗanda suke da lambar ta wayanta sun ta kiranta suna tabbatarwa. Yanzu haka dai Aisha Usman Adamu ta nuna bakin cikinta da damuwa akan lankaya mata wani laifi da aka yi akan cewa wai tana harkar fim ba da sanin iyayenta ba, sa'annan ma tana yin ta da aure. Yanzu haka dai Hafsat Ibrahim wadda ita ce ake zargin cewa mahaifiyarta ta fito ta bayyana ma al'umma cewa mata aure ce, ta shige gashi, domin kuwa wannan abin ya zo mata da ban mamaki. Duk da yake daraktan shirin aro ta cewa ya ce wai kotu ta raba auren tuntuni, amma dai bamu da hakikani, domin kuwa irin wannan jita-jita da ake yadawa a cikin social media mafi yawan ta batar tushi balle mafari. Yanzu haka dai Aisha Usman Adamu ta bayyana ma al'umma cewa lalle ita ba ta da aure, sannan kuma ita ce ake kira da amarya TikTok a cikin wannan shiri mai dogon zango. Dan jin wa'annan labarai da waɗansu ku ci gaba da bibiyan mu, sa'annan ku daure ku danna mana subscribe don ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Mun gode da lokacin kallo.